Inda kana ɗaya daga cikin wa'anda suke kallon inda ya fassara su, to ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe. Dan waye da wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ta mai suna Arewa CD, to ina roƙon ka da alfarma da ka danna mana kalmar nan wacce aka fi sani da alamar nan ta subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin ka tabbatarwa da cewa kana bibiye da mu din a kowane lokaci kuma kana sauraron mu a kowane lokaci. To wannan fitaccen jarumi ko kuma mu ce muku wannan kuka gani akan fuskar screen din nan tabbas zai fitar da wani ƙayataccen bidiyo a cikin wannan shekara ta 2022. Kuma tabbas bidiyon za mu iya ce muku babban bidiyo ne domin ko akwai manya-manyan jarumai a cikin bidiyon. Kai dai dan waye idan ka kasance bako domin mu zo muku da wata inda basira Hausa wacce muna tunanin za mu saka muku link ɗinta a ƙasan description, idan kuka danna ta tabbas sabo inda ce nan za ku je ku iya kallanta a cikin wata channel ɗin. Kai dai fatan da muke ma shine dan waye da ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin mu ma kake samun ingantaccen aikan mu iri daban-daban wanda shi mun tsaya mun rera su mun tsara su sannan muke kawo muku kai tsaye a cikin channel ɗin. Fatan za ku ke kasancewa da mu a dukkan wasu hirye-hiryen da muke kawo muku a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa CD, domin ko duk wani abu da muke kawo muku muna kawo muku ne wa'anda suka shafi wa'annan jarumai wanda suke taka rawar gani sosai a cikin mu a cikin fina-finan India. Tabbas wannan jarumi to zai fitar da masoyan nashi wani ƙayataccen fim, dai mun san jarumi ne wannan idan dai yana fitar da wasu fina-finai a cikin faɗin masana'antar tasu, amma kuma tabbas a wannan lokaci zai ƙara fitar da wani ƙayataccen fim wannan tabbas idan masoyan suka saurara za su ji daɗin wannan fim ɗin. To haka zalika idan ka kasance bako a channel ɗin tamu mai albarka mai suna Arewa CD, domin idan kana so ka ke samun ingantaccen inda basara wacce ba ta yi mun tsaya mun laluba, to ya kazalika ka danna mana kalmar nan wacce aka fi sani da alamar ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ka tabbatar da channel ɗin kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu abubuwa da muke kawo muku. Tabbas muna ganin abubuwan da kuke mana kuma muna jin daɗi muna yaba da kan. Fatan za ku ke kasancewa da mu a dukkan wasu shirye-shiryen mu wannan muke kawo muku kai tsaye a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, domin tabbata haka ne za ku tabbatar da wannan channel ɗin kuna bibiye da mu kuma kuna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa duba da yadda kuke kallon ayyukan mu. Tabbas muna gani kuma muna jin daɗi kuma muna yaba da wannan abubuwa da kuke mana, musamman sharing da commenting da kuke mana. Tabbas idan kana so kake kallon inda iri daban-daban wacce ta yafi inda basara to ka biyo mu a cikin channel ko kuma kake kasancewa da mu a cikin channel domin za mu ke kawo muku inda iri daban-daban wacce ta shafi wataka wannan masana'anta ko kuma wacce ta shafi wataka wannan abubuwa. Kai dai fatan da muke ma shine kai mana sharing din bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ka na watsar da na fito domin ka tabbatar da channel ɗin kana bibiye da mu kuma kana bibiye da dukkan wasu aika da muke kawo muku iri daban-daban a cikin ta. Tabbas muna ganin abubuwan da kuke mana musamman wajen sharing da commenting muna gani kuma muna jin daɗi muna yaba da haka. Fatan da muke shine da ku mana sharing din bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ku na watsar da na fito domin ku tabbatar da channel ɗin kuna bibiye da ita kuma kuna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Tabbas muna ganin commenting ɗin da kuke mana kuma muna gani muna yabawa muna jin daɗi da hakan. Tabbas wannan inda tabbas za mu samu link ɗinta a ƙasan description, to bayan ka je ka kalle ta mu kan mu kai mana subscribe domin kake samun dukkan wasu fitattun ayyukan mu iri daban-daban wanda idan muka yi za mu ke dora muku a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka. Tabbas muna ganin commenting ɗin da kuke mana kuma muna jin daɗi muna yabawa da haka. Fatan za ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka domin kuke samun dukkan wasu fitattun ayyukan mu iri daban-daban wanda da zarar mun yi kuma da zarar mun ɗora za ku suke shigo akan wayoyin ku kai tsaye. Mun gode sosai ziyartar mu da kai a cikin channel shi mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon shirin kuma a cikin wani sabon bidiyon. Mun gode sosai.